mace ta same na ofis ta ce malam zuwa ne za mu rabu da mijina. Na ce ai mu nan ba ma raba aure haɗawa muke yi kuma ana rigima gyara muke. Ta ce to wannan ba zai gyaru ba. Na ce saboda me? Ta ce kawai ba zai gyaru ba malam, kawai abinda na zo ka zama shaida idan mutumin nan bai rabu da ni ba. ‘Ya'yansu ko 9 ne ina jin, ko 8 ko 9, kuma har samari sun zama samari 'yan mata. Na ce to ai yanzu kun riga kun zauna, yanzu ke in kika rabu da mijinki da me yasa to kika zauna? Ta ce babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai, kuma babanta ya bada ita don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta, amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah yau mahaifin rasuwa, yau kwanansa 50 da rasuwa, shi take ga ta samu yanci. Ta ce na yi bakin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa saboda zan fita daga wannan kangi. Ta ce bakin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi so na a duniya shine mahaifina, sannan na biyu na kuma yi murnar cewa yanzu na samu yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce to yanzu kun zauna shekaru, yanzu kun kusa 50, kin ce kina 13 aka ba da ke, yanzu gashi kun yi 27, nan hada nawa? Kin gani shekarun da yawa, saboda haka kin yi 40 da wani abu, ya kamata ke haƙuri. Ta ce ai ta samu. Na ce to in baki samu jifa, ta ce ba ruwanta, ita ba ita kawai ta samu yanci, wannan abin da ta rike a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire. Na ce baya baki ci? Ta ce ai malam ba abin da zan soke shi da shi, kawai sai ba na son sa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na sa aka kira bawan Allah nan na tambaye shi to kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa? Ya ce ai malam duk wannan shekarun da muka yi na sani, kai ba abin da ba ta yi min ba dan in sake ta nake. Ta zage ni, ta zagi babata, ta zagi babana. Duk abin da ka san mace za ta yi maka ta ɓata maka rai, wannan bayan Allah ta mun, amma na ki in sake ta. Ya ce ka san dalili malam? Ya ce babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba. Ya mun abin da ba zan manta da shi ba, saboda yadda ya bani yarinyar ba ita na nema ba, 'yan makocinsa ce. Sai na tura dangina da 'yan uwana su je su nema min aure. Da suka je, shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba, da haka sai ya ki fitowa ya ma kalle su ma sun zo daga nesa, a ba su masauki, a ba su ruwa, ba a ba su ba. Sai shi wannan makocin ya fito, sai ya ga baki, ya ce me ya faru? Suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba. Sai ce ka amma dai ku shigo nan to. Sai suka shiga gidansa, ya kawo musu abinci, ya kawo musu suka yi godiya. Suka ce to kaji abin da ya kawo mu, dama akwai ɗanmu da ya ga yarsa yana so muka zo mu magana, to kuma ga abin da ya mana wulakanci ba mu ji daɗi ba. Ya ce amma dai ba komai dai. Ya ce ni na da ƴaƴan ɗanku yana so, kawai ni na bashi. Ta bai ganta ba. Ya ce ta dai yana so shi kenan, ai ta ba ta gan shi ba. Suka ce to mu mun karba. Ya ce shi ma ya bayar. La ilaha illallah. Ko suna zuwa suka ce masa to fa magana ta canza, inda ka tura mu kaji an mana wulakanci, amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karba. Ya ce to ni kuma tunda kuka karba ni ma na karba. Ita ma yarinya ta ce tunda babanta ya bayar ta yadda. Ta ce ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi. Shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa, da haka ba wanda ya ga wani balle a yi maganan ko ana so. Kawai shi kenan aka zo aka ɗaura aure sannan suka zauna. To ita a wannan abin dama ba so take ba, kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna. Na ce to yanzu kin ga biki saba babanki yana da rai ba, amma za ki saba masa bayan ya mutu. Ai kamata ki ci gaba da biyayya na har ƙarshen rayuwarki, Allah ya baki lada. Duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha, duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha. Ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun. Ta ce ita sam. Wallahi to shi ma diye min bayani yace ta zage ni, ta to kaji dalilin da yasa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan nima hakuri ne ta yi. Ice kuma duk ƴaƴan nan da kaga mun samu fa in za mu mu'amala aure fa da kokawa ake yi. Duk ƴaƴan nan da kaga an samu duk a waɗannan shekarun da aka yi 27 duk ƴaƴan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure. Hakuri ya ta yi. Ta ce to wai kai baka da zuciya, kai ba namiji bane, na zage ka na. Ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka dawo da rai. Kai ni ba to ganin kiyaye irin wannan ba.
daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin la ilaha illallah cewa ka ai auren da ba so, gaskiya ne a kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so ta gamsu, ta gamsu shi ma ya tabbatar ya gamsu, saboda so baya gyaruwa. shekara 27 da zai gyaru Da zai gyaru komai zai iya, in ko tana son ka duk wahalar da za ta sha za ta jure, in ko ba ta son ka duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa ba.